Isa Randawa. Obasanjo ya sake sukar Buhari ya kuma bayyana mummunan halin da Najeriya ke ciki. Chief Olusegun Obasanjo, tsohon shugaban Najeriya, ya sake sukar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Obasanjo ya koka kan yadda rarrabuwar kai ke karuwa a kasar da kuma tsananin talauci. Tsohon shugaban kasar ya kuma soki 'yan siyasa da ke batun zaben shekarar 2023 a yanzu maimakon gyaran kasar. Obasanjo ya yi wannan furuci ne a yayin jawabin da ya yi a wurin taron da kungiyoyi masu wakiltar yankunan kasar suka halarta. Taron da aka yi a ranar Alhamis 10 ga watan Satumba a Abuja ya samu halarcin kungiyoyi kamar Afenifere, Middle Belt Forum, Northern Elders Forum, Ohanaeze Digbo da sauransu. Tsohon shugaban kasar ya ce bai taɓa ganin rabuwar kai a Najeriya ba kamar wadda aka samu a ƙarƙashin gwamnatin Buhari. Ya kuma nuna bakin cikinsa akan yadda Najeriya ta zama babban birnin talauci na duniya. Isa Randawa, duniyar labarai. Arewa ta yi ta yau kun cika shekara, murna muka zo muku da fatan nasara kuma. Arewa ta yi ta yau kun cika shekara, murna muka zo muku da fatan nasara kuma. Da sunan ka ubangijin da kai ne ka yi rayuwa, kai kan da su kai nuwa ta taso a saman ruwa. Ka sanya arewa rayu ta sun zama garkuwa, yau sun cika shekara guda murna sun kai. Arewa ta yi ta yau kun cika shekara, murna muka zo muku da fatan nasara kuma. Arewa ta yi ta kware ba su da damuwa, don so tafiyar su sun zamo tunkar yan uwa. Hali da zama cikin karamci ba ɗimuwa. Arewa ta yi ta mu je gaba mu gani.